Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a channel ɗinmu mai suna Yasir GPT wanda yake kawo muku karatu akan technology. A karatuttukanmu na baya mun fara ne akan AI, muka je muka gangaro zuwa cyber security duka introduction, sannan muka zo Web3. Muna da group ɗinmu na Web3 jobs yanda zaka nemi yanda ake koyon yanda zaka samu aiki da Web3 jobs. Ka kasance tare da Yasir GPT, insha Allah za ka samu wannan update din. A yau kun san da me na zo muku? Babban abun albishir ne wanda na kawo muku, wanda 'yan uwa sun daɗe suna buƙatan su san shi wannan abun. Shine Forex trading. Insha Allah ka kasance tare da mu, kar ka manta ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, ka yi sharing waɗanda suke buƙatan irin waɗannan ilimin da ya shafi technology, musamman yau wanda za mu kawo akan forex trading ne. Yanzu za mu fara daga introduction, ka bibiye mu a cikin shirin. Sannan kada ku manta, wannan shawara ne wanda nake so in baku, wanda idan kana so ka koyi duk wani harka da ya shafi technology, yana da kyau ka samu smartphone mai kyau. Sannan kada ka manta, ita ma laptop abu ne mai muhimmanci a harkan technology. Kar ka ce za ka yi wasa da shi. Kuma insha Allah ina muku albishir, Yasir GPT zai kawo muku tallan sababbin laptop masu kyau wanda zai ma duk wani abu, kuma insha Allah ba tare da slow ba, zai ma abinka a cikin sauri. Ku kasance da Yasir GPT. Kar ka manta ka yi sharing din wannan bidiyon, ka danna mana ƙararrawa, ka yi liking, ka yi subscribe domin samun duk wani update ɗinmu da za mu sa a gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyon zai koya muku yadda ake forex trading step by step a cikin sauki. Idan kun taba jin labarin forex trading amma ba ku san ta inda za ku fara ba, wannan bidiyon naku ne. Ku dauko biro da littafi domin sai da rubutu. Menene forex trading? Forex trading yana nufin foreign exchange, wato canjin kuɗin wata ƙasa zuwa wata. A kasuwar forex trading, mutane na siya da siyar da kuɗaɗe, shine misalin currency pairs kamar euro zuwa dollars, domin su ci riba daga motsin farashi. Bari in baku wani misali na fahimta wanda hakan zai sa ka fi ganewa. Yanzu misali, kai ne ka tafi America daga nan ƙasar mu Najeriya, sai ka je zaka canja naira zuwa dala. Kaga ai a nan zaka samu wani a can wanda zai canja ma, ya baka dala ka bashi naira. Wannan shi ake kira da fiscal market, kasuwa na zahiri wanda zaka ga wanda kuka yi wannan canjin kuɗin. To amma yanzu a wannan forex trading din da ake yi, shine ake yin shi a online, domin zaka canja naira zuwa dala a cikin internet kenan, domin ka samu riba. Kuma kun san wani abu? Kasuwar forex trading fa ita ce babban kasuwar kuɗi a duniya. Kun san a rana cinikin nawa ake yi a cikinta? Ana cinikayya da dala tiriliyon 6 ne a kullum. Kuma shi tsarin kasuwan ana cinikayya ne a cikin awa 24 a kullum. A sati kuma ana yin kwana 5 ne, daga Litinin zuwa Juma'a, from Monday to Friday. Sannan abin daɗi, kana zaune da wayanka zaka iya cinikayya ko da kwamfutanka. Tun kafin a fara shiga asalin madaran karatun, yana da kyau ka fahimci menene currency pairs. A forex trading ana siye da sayar da kuɗaɗe ne guda biyu, su ne ake kiransu pairs. Misali, yana nufin kana ciniki ne tsakanin euro da dala. To kuɗaɗen farko ana kiransu da base currency, kamar euro din da kake so ka canja shi zuwa dala. To wannan euro din shine na farko, ana kiran shi da base currency. Shi kuma wannan wanda zaka canja din da shi kamar dala, shine ake kiran shi da cut currency. Misali, idan euro ɗinka kana so ka canja euro zuwa dala, kamar irin 1.1000, yana nufin 1 euro yana daidai da 1.10 dala kenan. 1.10 dala za ka iya saye idan kana tsammanin farashin zai tashi, za ka iya siya idan kaga farashin zai tashi, za ka iya sayarwa idan ka farashin zai sauka. To yanzu za mu je yadda kasuwar forex trading yake aiki.
a gurguje, inda a gaba za mu nuna yadda abubuwan suke tafiya practically. Kasuwan forex trading yana da alaka da canjin farashi. Yana da kyau ka sani kasuwancin forex trading yana da alaka da canjin farashi. Kana samun riba idan farashin yana tafiya daidai da hasashen da kai a kai. Zaka ga idan kana samun riba idan farashin ya tafi daidai da hasashen da kai. Ana ciniki ne da dandamali kamar haka. Akwai wani application da muke kira MetaTrader, ko zaka ji yawanci in ka saba ma zaka ji ana cewa MT4 ko MT5. Sannan kuma in kana so ka yi nazari, muna amfani da trading lokacin da ya kamata. In dai zaka yi trading kamar ka mallaki MetaTrader, wannan shine muke cewa executor. A nan ne ake siya wannan, ake canja wannan kuɗin. Shi kuma trading view yana baka dama ne domin ka je ka yi nazari a ciki, sai ka dawo MT4 ko 5 kenan MetaTrader domin ka yi ciniki a ciki. To a cikin wannan lokacin da zaka yi cinikin suna da wayansu ƙa'idodi. Lokacin da zaka yi cinikin akwai wayansu ƙa'idoji wanda muke kiransu, akwai lot size, akwai stop loss, akwai take profit. To lot size shi yana nufin yawan kuɗin da kake ciniki da shi. Yawan kuɗin da kake ciniki da shi shine lot size. Shi kuma stop loss idan kana kan irin dan kaman ka fara faduwa a ciki, sai ka seta mai stop loss. Sannan shi kuma take profit, shi idan kana cin riba ne sai ka seta ma daidai wurin da kake so. In ka ga cin riban naka daidai wurin da riban da kake so ya tsaya ma, kawai sai ka fita. Sannan akwai abin da ake kira leverage. Shi leverage yana baka damar yin ciniki ne da kuɗin da bai kai naka ba, yana baka damar yin ciniki da kuɗi da yawa fiye da wanda kake da shi. Idan dai kana tare da mu kan shi wannan karatu namu, za ka fahimci abubuwa da yawa idan muka shigo inda za mu fara trading din kai tsaye. Misali kamar yanzu a ce za ka canja lokacin da kudinka yake hawa daga euro zuwa USD. Yawa ka shiga misali yana 1,000, sai farashin ya tashi zuwa 1.050. kaga a lokacin akwai wani abu da ake kira pips. To wannan idan kai lissafi yana nufin 50 pips kenan. Sannan shi ya danganta ne da yanayin lot size da ka sa. Za mu yi karatu akan lot size kamar yadda muka yi a baya, muka yi bayani shi. Lot size yanzu misali akwai wanda idan ya sa lot size, one lot size, yanzu ka shiga da wannan 50 pips to yana kusan matsayin idan ka shiga market zai baka kusan $500. Wanda ya shiga da 0.1 yana da $50. To amma sai mun zo karatun pips kan da kai a matsayinka na beginner wanda ya kamata kana fahimtar menene ma kasuwar take ciki. Amma idan farashin ya sauka maimakon haka, za ka iya yin asara. Shi yasa akwai abin da ake ce ma risk management da ke da matuƙar muhimmanci a wannan kasuwar. Risk management shi ma za mu yi bayanin yadda za ka yi applying ɗin method ɗin da za ka taƙaita asara da ka taƙaita yanayin emotion ɗinka ka tafi yadda ya kamata in dai ka samu ilimi kenan. Amma wanda ba shi da ilimin haka zai je abu kai tsaye ne ya je kuma ya faɗa asara. Shi yasa ka nutsu kana bibiye da mu. Insha Allah za mu ci gaba da saka abubuwa na ilimi akan forex trading da abubuwa dai na ilimi da ya shafi technology da yawa wanda muka faro su a baya. Shawaran ta yadda za mu fara yanzu a bidiyon mu na gaba, za mu fara yadda a shawarce idan za ka fara yin wannan harkan, ka fara karatun nan, karka ce za ka yi gaggawa. Sun ba da dama da yadda za ka buɗe account kamar Xnet. Suna nan dai broker muke ce musu da yawa, kamar wanda in ka saba da harkan crypto ake ce mai exchanger, to broker muke ce musu. Kamar Xnet suna nan, idan ka buɗe suna ba da daman da za ka buɗe demo account wanda za ka zaɓi yanayin kuɗin da kake so. Kuɗi ne ba na gaskiya ba, domin ka dinga gwadawa. To bayan ka gwada, a nan ne in ka gwada ƙwarewanka ka ga ka fahimci yadda abubuwan yake, sai ka fara saka kuɗinka na gaskiya. Kuma ka yi haƙuri, kar ka yi gaggawa. Shi komai lokaci ne. In dai ka sami ilimin, insha Allah duk za ka ci riba. Ina fatan ka fahimci yadda forex trading yake. Ka fahimci introduction a game da forex trading. Yanzu ka san me ya kamata ka sani?
abubuwa guda uku ne wayanda suke da muhimmanci game da forex trading ya kamata ka san su dole. Na farko akwai broker, na biyu akwai executor, na uku trading view. Shi menene wannan broker din? Yana da kyau a bidiyon mu na gaban kana bibiye da mu ka san su, amma barin dan muku a takaice. Shi broker wuri ne wayanda ya kunshi kaman abubuwan exchanger wanda ake zuba kuɗi kaman Binance. Na biyu shine executor, shine wanda kuka sani ake ce mai meta trader. Za ku ji ana meta trader MT4 ko 5. A nan ne shi kuma ake zuwa a siya a siyar. Sannan na uku kun ji na ambaci trading view. Shi kuma trading view shi a nan ne ake zuwa ake yin analysis. Za ka je ka yi analysis, ya kamata wannan kudin zai tashi ne ya yi tsada, ya kamata a wani lokaci ya kamata kake ganin wannan kudin zan siya, a wani lokaci zan siya. Kar dai ku manta ku je YouTube, akwai YouTube channel ɗinmu mai suna Yasir GPT, akwai muna nan a TikTok shi ma za ku ga Yasir GPT, muna nan a Instagram Yasir GPT, Facebook Yasir GPT. Kar ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi sharing domin waɗanda suke buƙatan irin waɗannan karatuttukan su amfana. Kar dai ku manta, kar ku manta shawararmu na gaba, Yasir GPT insha Allah zai fara kawo muku tallan laptop masu kyau, domin a waɗannan abubuwa na gwargwarmaya na technology kana da buƙatan ka mallaki kwamfuta. Kar dai ka manta ka samu kuɗi, ka samu 'yan canji, ko ka fara da yin kan smartphone ɗinka mai kyau ce, ka fara da ita a hankali, kar ka yi gaggawa, ka yi a hankali ka mallaki 'yan canjin da insha Allah a cikin wa'annan ilimin technology ɗin za ka samu kuɗin da za ka mallaki laptop insha Allah. Kada dai ku manta kuna tare da Yasir GPT. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.